Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Update. Barkanku da wannan lokaci. Yau mun zo muku da wani zazzafan update inda shugaban America Donald Trump yake kokarin miƙa wuya amma kuma girman kai ya hana shi. Wannan labari ne mai tushe wanda duk wasu manyan jaridu sun fitar da shi sun wallafa shi. Labarin ya zo akan cewar Donald Trump yana neman sulhu amma ya ce ya rasa da wa zai zauna, ma'ana yana so ya tattauna da Iran amma ya rasa da wa zai tattauna. So kamar yadda kuka ji kadin labarin, za ku ga labarin yadda yake. Abin da yake faruwa shine Donald Trump ya karɓi wuta daga ƙasar Iran, duk da ya kasance mai goya ma Isra'il baya. So amma yanzu da shi da Isra'il ɗin duk sun gane Iran ba kan wallasa ba ce. Bayan biyo har-haren da aka musu tsakanin jiya da yau, baya da wannan kuma shugaban tsaron Iran ya ƙara jaddada cewar ba su ma fara komai ba, wanda suka yi a baya ma albarkacin watan Ramadan ne da ba sa yaƙi, kuma don an taɓa su ne suka yi wannan. So amma yanzu ne za su fara karɓan asalin lugudan, a daidai lokacin da shi kuma ƙarfinsa ya fara ƙarewa. Ya nemi tallafi daga ƙasashen waje kamar irin su Rasha, su China da su Faransa, suka ƙi taimaka masa da wasu sauran ƙasashen, duba da cewar shi ya cakalo yaƙin, to shi zai ƙarasa kayansa, saboda su ba su sa shi a ciki ba, kuma yaƙin bai shafe shi ba, amma kawai saboda iya yi ya je ya shigar ma Isra'il. Kuma sun ƙara gargaɗa shi da cewar in zai biye ma Iran suna yin irin wannan yaƙe-yaƙen, to abin da yake da shi zai ƙare. Ma'ana yanzu haka ma yana kan yin ƙorafi wajen ganin cewar ya ɓadda billions of naira akan yaƙe-yaƙen da yake, domin duk wani attempting ɗin da suke ba su cika yin nasara ba. Babbar nasarar da suka yi da ya kashe jagororin Iran da suka yi. A cikin wannan neman tattaunawan da ya yi, ya ce ya rasa da wa zai tattauna. To abin da kuka sani ne dai, a zahiri dai babu, ya riga ya kashe jagororin da yake ganin za su tattauna da su, saboda kusan su ne manyan Iran. Duk da dai alhamdulillah duk wanda suka kashe ana samun madadin shi, to amma fa ba za a yi bari a kwashe duka ba. So hakan ya sa ya shiga razanin ya za a yi a samu maslaha. A takaice dai karfinsa ya riga ya ƙare. To a dai ci gaba da addu'a, Allah ya ba mu nasara, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Za mu ji ra'ayoyin 'yan comment section dangane da wannan tattaunawa da Trump ya nema. Kamar yadda za mu fara da comment ɗin wannan bawan Allah mai suna Alhassan mai lafiya, yake cewa munafukai, ai Allah ta'ala ya gama yi mana bayaninku. Yanzu za ku nemi sulhu, amma ba sulhun dindindin ba, kawai kuna neman a tsagaita wuta ne domin ku ƙara yin shiri. Wannan magana ce mai kyau. Kamar yadda kowa ya riga ya san America ba ƙaramar munafuka ba ce. Za su iya maganar sulhu, amma kuma a zuciyar tasu ba sulhun za a yi ba, ko kuma ma a zo a yi sulhun, amma kuma nan ma suna zuwa suna wani target ɗinsu lokaci ɗaya kuma su ƙara tada yaƙi. Komai zai iya faruwa, to Allah ya ƙaddara mana alkhairi. Wannan bawan Allah mai suna Muhammad Siraj Ibrahim yakan ce, kun kashe wanda za ku tattauna da shi ɗin, ku ci gaba da karɓar wuta kawai. Ma'ana kenan yana goyon bayan cewar babu sulhu, babu kayan sulhu. In ma da sulhun za su nema, ai wanda za a yi sulhun da shi babu, sun kashe shi. Saboda haka a ci gaba da wuta kawai. Kuma duk wanda ya ce a zo a yi sulhu, to kowa ya san cewar fa ƙarfin shi aka fi. In dai kana da ƙarfi ba za ka nemi sulhu ba. Saboda haka kenan Isra'il da America duk sun ji kunya, saboda Iran ta fi ƙarfinsu.
kai mu ƙara cewa alhamdulillah. Sai ra'ayin Idris Suleiman Isa yake cewa kace kai ɗan iska ne kuma kace baka ji, yanzu aka fara wasan. Wato wannan bawan Allah shi ma ya goyi bayan ci gaba da tsagaita wuta, ci gaba da buɗe wuta, so kuma abin da zai faru kenan. Iskancin da shi shugaban ƙasar Amerika yake yi, wato hakan ya nuna cewa duk na ƙarya ne. Idan ya nuna cewa duk duniya ba ƙasa ya shi, yana da matakai, dokoki, dukiyoyi, makamai mugga na zamani kamar inda ya ikirari a baya. To amma yanzu tun kan aje ko ina babu, yayi la'asar. Hakan ya nuna cewa duk cika bakin da yake da shi na banza ne. A ci gaba da buɗe wuta kawai, yanzu aka fara wasa. Inda wannan bawan Allah mai suna Haruna Magashi yake cewa to mahaukaci, kun kashe dattijan da za ku iya tattaunawa, yanzu 'ya'yansu ne in charge, su fansa ce a gabansu yanzu ba tattaunawa ba. So wannan magana haka take. Ai ba abin da ke gaban su yanzu, duk wani ma shugaban Iran illa ɗaukan fansa, duba da irin ta'adin da aka musu na kashe musu jagorori, manya-manyan ginshiƙen ƙasar Iran. Yanzu kuma a zo ana maganar sulhu. Ai ba wannan maganar. Har yanzu raɗaɗin ciwon rashin da aka musu bai warke ba, ina maganar sulhu. Kenan aka yi sulhu har yanzu sun ci banza. Yadda fa Iran ta yi alƙawarin sai ta kashe manya-manyan jigajigan Isra'il, to sai ta cika shi. Ko ba haka ba sai duniya ta jijjiga, musamman magoya bayan Amerika da kuma ita kanta Isra'il, ko ta wajen lalata musu dukiyoyinsu da kai musu hari a sansanin da suke da shi na sojoji da kuma wasu ma'adanansu. To dole sai sun kwashe kashinsu a hannu. Saboda haka a ci gaba da ɗaukan fansa kawai. Sai ra'ayin wannan bawan Allah mai suna Saifullahi Shehu Ɗandumi yake cewa ga amsar da sojojin Iran suka bada kamar haka. Yace suna son su tattauna da Iran, amma ba su san yanzu da wa za su yi magana ba, kamar yadda shi shugaban ƙasar Amerika ya faɗa. Sai ya ce ga amsar ita ce manyan makamanmu masu linzami irin su General Kaibar Shekam, irin su Ayatollah Khorram Shahir 4, da irin su Agaya Sejid, da irin su da su Sheikh Shahid 136, yanzu su ne abokan tattaunawar ku. Idan mutum ya fahimci me yake nufi, kamar ya ari bakin Iran ne, ya isar da wata sako, kamar da shagube yake nuna cewar in suna so a tattauna, to waɗannan makaman su ne abin tattaunawansu. Ma'ana dai kenan ba maganar tattaunawa, waɗannan makaman da su za a yi amfani wajen buɗe musu wuta da kuma kawo ƙarshen Iran da Amerikan da Isra'il. Fatan kun fahimci abin da bawan Allah nan yake nufi. Sai wannan bawan Allah mai suna Ibrahim Ilyasu yake cewa tinkiya uwar tumbele, baki san gari ba ke ce a gaba. An ce da ɓarawo ruga, ya ce har da kayan. Wato ya fiye surutu, har mutane sun gane solobiyo ne shi. Ya kwanto ruwa yanzu yana son a tsagaita, amma bai da madafa. Wannan ya yi magana mai kyau. Lallai kuwa Donald Trump solobiyo ne shi, kuma neman tsagaita wuta yake, amma yake fakewa da irin waɗannan kalamai. Sai ra'ayin wannan bawan Allah mai suna Abubakar Ali Umar, inda yake cewa ƙarya ne kawai dai, salon wani munafurci ne suke son shiryawa, saboda ba su da alƙawari. Allah ya mana maganin su. Kuma menene za mu iya cewa amin ya rabbi. Kuma kowa ya san halin Amerika da irin munafurcenta, amma insha Allah rabbi ba abin da za su iya yi akan haka. Ai karfin su ya riga ya kare da farman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ra'ayin wannan bawan Allah mai suna Abdulrahman Idris, inda yake cewa ba shakka domin kun halaka wanda ke da ikon sulhu da ku, don haka yanzu lokaci ya ƙure, sai kun jira tukun, ba ku ga komai ba wallahi. Idan yan uwa suka yi la'akari za su gane cewa kowa yana jin daɗin wannan al'amari, kuma kowa yana goyon bayan ci gaba da buɗe musu wuta. Maganar sulhu babu ita.
wannan bawan Allah ya yi magana mai kyau. Gaskiya sun halaka manyan jagororin Iran, wanda hakan ba ƙaramin ciwo ya sa a zukatan Iran ba, saboda haka su jira ɗaukan fansa kawai. Sai ra'ayin wannan bawan Allah mai suna Inusa Baban Boss Inusa, da yake fara da dariya yake cewa ba kun kashe shugabannin nasu ba, yanzu ai suna autopilot ne, sai abin da kuka gani. Ku tattauna da makamai masu linzami kawai yanzu. Bawan Allah ya yi magana, wato autopilot. Kai Allah ya samu dace. Al'umma sun tofa albarkacin bakinsu, shi ma wannan bawan Allah da ya goyi bayan a ci gaba da buɗe wuta, kuma insha Allah abin da zai faru kenan. Sun riga sun kashe shugabanni, yanzu kamar yadda muka faɗa ɗaukan fansa ne ya rage, kuma fansa kamar an riga an ɗauke ta. In Allah ya yarda cikin 'yan kwanaki 2 masu zuwa za ku samu update masu daɗi akan ire-iren nasarorin da Iran za ta ƙara samu akan waɗannan azzaluman Isra'ila da kuma wargijiyar ta Amerika. Alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ku manta ku ci gaba da mana like da subscribe da kuma sharing, sannan a danna alamar ƙararrawa domin samun sabon update ɗinmu da zarar mun ɗaura.